wakilin Musa Ibro, kana da labarin yadda aka rarrafe garuruwan nan, me za ka ce game da haka? Mai sai ga bayan mu Ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa mu kuma ni dan ubansa. Dakata, tun da kai riga kai zagi, gaskiya ka fi ƙarfi na ne. Bari in koma gurin daushe wanda mataki ya kamata ku ɗauka a unguwannin da wayannan 'yan siyasa suke da suka rige mana gari. Ba mu shawara kai da boshu. Tunin gwannan ta na danna mata wuta wallahi. Allah ko sai da ka jura raba. Kar ka sa wuta ban ce ba ruwana. Bari in koma kalla ni a shawarci a guri na gani nake ya kamata kawai mai wa gwamnatin nan addu'a kalla. Hauka kenan ranka. Hauka kace? Ba hauka bane, addu'a tana maganin ai dukkan wata masifa. To shikenan. Amma ai gani ne kai ka kare ma da wannan gwamnatin. Da ƙarya ba? Ba ƙarya ba. Kai, gudu ko ba karfi na. Ai talla tage. Ni wallahi tallahi da Allah zai sa in ga haram ido da ido ciki zan higan kwanta. Ai dai banda kowa ma ta gara mun za ka yi ga cikin ta to kai ma ka fi karfin ba ruwan mu da kai da wannan shawara. Ni fa ba zan ƙara zaɓa kowa ba.